Hello baba, ina tunanin post din da ke je ka kwanto kura fa. What? To ba kai ne kai post din sai mene ba? To yanzu gashi nan ya jagula komai. Just could have put the sushi mene. We gotta do something better, man. Say mene. Zan je har Rasha in kamo fitin da sa mashi fusi ne. In fact kai ko soldiers suka zo nan ba mai shauki. Ni ne wanda idan na ga bebin ka zan maka suna tare. Baba kana da ja kolin manan ba zero da something. They ask me what my problem na ce girki. To say ne. You got your problem, I got my own so. To say ne. Bani shi na cika masa aiki yanzu. To wayya ne ko hado dan wake da masa shinkafa da miyan goma mene. Zan kashe bit din ya just din in samu su duka. Sai mene ya shiga bila ministocin sun ganni su duka. Sai mene na bude boda sun magana na sa musu kanka. Sai mene na siya mata iPhone na koma ba sisi ba ba to sai mene. I'm a life for the party. Man dem I say who dey para? Show down party. Man dem go show no mercy. Baby come make it take control. Roll up the push make up and pass. AB I like the leap on the beat. Don't blow, don't mara ni. Gawa ta mallike kan waka. Wai mene? Daga post na je Lagos kan tanka. Ko da mamaki ne. Sakara ke cin zalincin naka. Wani cin naka ne. Gaban su na kai su na fi su nake kwato masa haƙƙin to sai mene? Zan hana gayu yin soyayya. Sai mene? Sa mata siyo maza siyayya. Sai mene? Sa mana kati sa mana data cikin 200 ka zaɓi ta aure sadaki lefe aure baby in kin iya ki kwana zaure. Ja ya faɗo ja ya ɗauka sai mene? Wai I no go ever do this shine me. A garin kallon ruwa kwado zai min kafa ina aikin mai. Na saki banza na ɗau hakika wai to shine me. To wai sai mene? Aini ne gaban zadin kuma ai ainun ne. Ko ya zo ka ji yanyan suna ta faman ɗumi wai on top ne. Sai mene? Ni ne wanda ta gani ta zero tension. Sai mene? Ni ne wanda fashion ya gani ya tashin. Da mai magana? Mene? Wa zai magana? Sai mene? Da mai magana? Ya ne? Baba wa zai magana? Yarawai ni na mayar da bashin MTN to sai mene? Zan sayar da kasar nan in sai biskit wai shin sai mene? Zan mai da sadakin mata wanki wai shin sai mene? Zan je barak sai ta da usuma si oya tanka na sashi sai mene ina shiga bitin akwai matsala ne. Kai kauce ba ni guri nan ka rufe get ka san kowa ne. A makin of here na bar sun ansa dan watan nan wane. Duka sojojin suna bayana nike hura su sai mene? Ni ne zan dace wutar CBN sai mene? Na bude account ba VPN what sai mene? Hello Buhari ka zo nan daidai PM ka ce mutumin biya samun ne mai GM shi waye sai mene sarkin zazzau ya ban sarauta sai mene ni ke mulkin kowa ya huta sai mene na je daji na sa duka sai mene sojoji na mun san barka. Baba ni ne zan tsayar da yakin Palestine sai mene? Zan hana lefe in kai ni zan kwace akwatin sai mene? Zan shiga barek domin in zago kaftin sai mene? Zan shiga in yi wa ICT restarting. The International Musical Collection. To sai mene? Ni suke bukata for more education. Sai mene? Dan ni ne boss mai sa su demotion. Sai mene? Ba sa zaka na ba su promotion. To sai mene? Na sai da Ingila ranar Monday party. Sai mene? Zan sa a dinga kiran waya ba kati. Sai mene? Najeriya ni zan kwato masu yanci. Da mai magana ne? Ina magana kai kana magana faɗa man to wai kai waye. Ban san maganan banza shi yasa bana yin duk wani shashanci. Wannan wakan ma na shiga ne just domin dalbanci. In mun gama wannan saifan zan hada dina mu shalanci. Amma baka girmama iyayen gaban maka sassauci. I'm G producer amma Da mai magana? to wai Wa zai magana? Da mai magana? wai Baba wa zai magana? I'm G producer amma Da mai magana? Mene? Wa zai magana? Da mai magana?